Maganar ƙara kwanaki na canjin tsofaffin kuɗi da CBN ta yi duk ƙarya ce, in ji wani matashi mai suna Jamilu da ke sana'ar POS a kudancin Najeriya. Jamilu ya bayyana haka ne a yayin zantawarsa da jaridar Amintacciya. Jamilu ya tuntuɓe mu yana gaya mana irin halin da masu POS suke ciki musamman a kudancin Najeriya. A cewarsa, wannan ƙarin kwanaki 10 na karɓar tsaffin kuɗaɗe da CBN ta yi duk ƙarya ce, domin a yanzu haka bankuna a kudancin Najeriya ba sa ba da cash wato na sabbin kuɗaɗe. Ya bayyana mana cewa a yanzu haka bankuna a kudancin Najeriya ko da ka kai tsoffin kuɗi domin a yi maka canji ba sa ba da tsabar kuɗi, sai dai a yi maka transfer ko kuma a ce ka je ATM. A gaskiya muna da wani ɗan ƙorafi a matsayin mu na masu sana'ar POS. Wannan fa magana ƙari da ake magana CBN ta yi na wannan kwanaki 10 ƙarya ce. A yanzu haka ina garin Bayelsa yana zuwa Union Branch Bank. Tun karfe 8 nake a cikin banki. Ana ta a yi haƙuri a sati abin da aka ce za ka iya cira 500,000. In ka cire rana ɗaya za ka iya cira 500 ɗin nan ba za ka sake cira ba sai wani sati. To amma a halin yanzu muna banki kimanin tun daga 8 na safe 9, 10, 11 kusan awa 4 kenan, amma a yanzu an gaya mana wai sako daga CBN an ba da umarnin kada a ƙara ba kowa tsohon kuɗi. Duk wanda yake son kuɗi ya tafi ATM mashin ya cire 20,000. Wannan zalincin ya yi yawa. Yanzu mutane da kuɗaɗen suke nan ba za su cire sai uzuri ba. Yanzu a matsayin mai sana'a POS na zo zan cire kuɗi an ce babu. Always tun da safe tun jiya tun mun gama kwashe kuɗaɗen mu mun kai bankuna. Kuma yanzu ka kai kuɗi banki yanzu kuma ka zo kana neman kuɗi. Babu a waje sannan banki baya ba wa mutane kuɗi. A yanzu haka gashi na sai koran mutane suke sai dai kai transfer da za a baka kashe a hannunka ba.